ba kaji tashi mana talla malam bacci ka zo guri kaji inda Ni matsala ta da kai kenan. Ya ina bacci ka zo ka tashi. a ba ka tashi ka ba lalla ya labari Wallahi har na fara jin ma farin ciki. ya ake yi ne ya labarin ne Allah normal. Ba ga sai farin ciki nake ba. ba ina ganin ba hinnan ba ka kana bacci nace farin ciki ka Zauna akwai labari. ka ce akwai gurin zama ki a samu Ai akwai labari. Malam da na gaya ma. Ka san fa ni duk garin nan ban da aboki kamar ka. kama canza ni ka san jin magana na ga daga tashin ka bacci kawai sai murmushi kake gani ba dole ba. Ba dole ba. kai Ai in na tuna farin cikin da nake ji baya misaltuwa. Ka san wata yar wasan Hausa ana kiranta Hadiza Gabon? kai ni ko san ta fitacciya wasa kuwa fitacciya a yan wasa Rabin raina kenan. ye Rabin raina. Hadiza gaban din Kafin ya baccin nan, ta mun miss call ya kai 70. Hadiza gaban din ita din Ta mun miss call ya kai 70. Banda kati ne ma shi yasa ban kira ta ba yanzu. Ka san me zaka mun? a'a Da Allah akwai 200 a nan kai sa katin kira ta. Hadiza gaban din ban gaya ma wani labari ba ka san sis na ai Wani yana Hari din nan Bature. yabba na san shi. Me ya faru? ya kamun. ya zo garin nan ai Ya. ya rasa inda zai je ya kwana mutumin ka Allah taimaka Allah sai ga na biyo hanya muka haɗe muna haɗewa da shi na ce kai sis ne wani wallahi sis ne ina zuwa na ce ya ka yace ya rasa gurin kwana ne wannan turanci ya yace kuma yace na ce to akwai gurin kwana ina kai shi ɗaki na ka ga ɗan baturiyan ka san me mun da halaccin da na masis na da halaccin da na mai ya rasa sakayyan da zai mun sai gajeren wandona da na shanya a bakin kofar ɗaki na wallahi ya sace Sis na din?